Ta hudu, Hydrocarbon Oil Refinery Act cap H5 LFN 2004. Ita kuma wannan tana bayani ne akan dukkan abin da ya shafi dangin ma'adanai na fetur, wato dangin man fetur su ne hydrocarbons ɗin, da fetur da kananzir da diesel duka waɗannan. Ita ce dokar da take kula da yaya za a haƙo su, da yaya za a sarrafa su, da yaya za su yi ba za su cutar da muhalli ba. Ta biyar, ana kiranta da Associated Gas Reinjection Act cap 20 LFN 2004. Ita kuma wannan abin da ya shafi iskar gas da ake haƙowa, ita ce take kare muhalli daga cutarwar da iskar gas take yi wa shi wannan muhallin. Sai kuma ta shida, wadda ake kira da Endangered Species ko kuma Endangered Species Act cap E9 LFN 2004. Ita kuma wannan ita ce take kare namomin daji, halittu waɗanda gurɓatar muhalli take sawa suna ƙarewa cikin lokaci da ɗan adam bai ankara ba, ko kuma su ɓata kwata-kwata daga cikin muhallin bil'adama. To wannan doka ita kuma ita ce ta yi tanadin yaya za a kare waɗannan daga ƙarewa, domin su ma halitta ne, suna da kuma amfaninsu a rayuwar muhalli. Sai ta bakwai, ita kuma ana ce da ita Sea Fishery Act cap S4 LFN 2004. Ita kuma wannan ita ce take kare teku da albarkatun teku da kifaye da sauran halittu da suke cikin teku daga gurɓatar muhalli, domin wani lokaci fetur yana spilling, abin da ake cewa kamar ya ɓare a cikin teku ya kashe duk waɗannan halittun. Waɗannan halittu da Allah ya halitta suna da amfani a cikin muhalli,